Mai zamani mai lokaci, Allah mun gode bai warka gare mu ba za mu raina ba. Mu fara da mu huta ba, waƙar mu ba za mu fasa ba. Hayyan kallon mawaƙi a bashi da da'a ne yau zama. Waƙa ba ta zama ramun ba, domin ba ta sani sata ba. Mata ba za su ruɗan ba dan kuwani ba zan bi layin ba. Mawaƙi ba masaƙi ba, matuƙi ba maɗinki ba, mota ba ta fi jirgi ba. Haka ne zancen kwakwalwa ba ta wuce zuciya guna aiki ba. Mutuwa ita ce a bar tsoro, Allahu da shi yake horo. Kai dan kwararo ka turo hadisi ko fikihu na aibuna. Waka mai kankanan dango amma kuma za ta ja zango. Da kalamai mu muke yaki babu makamai zo ka dudduba. Zamani bai zo na haska ba, lokaci ba za ya ruɗan ba. Ya kai nisan wanda ya yi gaba dai sama ba zai yi kure ta ba. Suka ce mu ba za je mu ba, wai dan ba san kamar mu ba. Allah bai shawara rabu na baiwa dan ba su so a bani ba. Kai fada ban ce ka daina ba, gaskiya ba ta zanga dara ba. Shi nazar ba duka kai ke ba, mai ganin waka a harkar banza ce baka gana aikin ba. Doro na dan uwan shago, in karo ka bida taro rago. In kana nazari a kaina to ka tsaya domin kwanai gaba. Zancen mu kamar nasiha ne, wani fannin mahadisi ne. Tarku ma la ya'ani hadisi ne zancen guda babba. A kwakwalwa ta akwai zance, sai mai nazari ya tantance. Wukar fiɗa ta giwa kaifi ne ba wai fa girman ba. Shafin farko na dan koyo, hanya ta biyayya zai biyo. Hakuri za kai watan wata rana tilas ne kayo gaba. Girman kai ni ba zan yi ba, wanda gare ni yayi gaba. Darajarsa ba zan ki in gaba, ni ma da akwai na gasa da ni taimakon su ba zan ki in yi ba. Dole ne na tabo gwani nawa, zamanin sa yana ta haskawa. Nura inuwa gwarzon zaki na mawaka sansa zan yawa. Shi zaki ne da bai tsoro, dan tintini ya zamo hero. Makiya sun bar ka sarkin waka, kai nuwa ne da sharraba. Dadi ne yake zance, wasu na ce